in zaka faɗi kalma ka san kalmar da zaka faɗa, idan ba haka ba sai ka faɗi kalmar da ka dauke ta ɗan karama, alhali ka girbo wa kanka bala'i. Kar ka yadda ka zauna a daba ta hira kai ta surutun banza da wasi, duk abin da kai surutu a kansa mala'iku suna nan suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin iz yatalaqal mutalaqiyani an al-yamini wa an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da ka faɗa mala'iku suna rubutawa. Manzan Allah ya ce mutum zai faɗi wata kalma da Allah ya yarda ita, yana ganin kaman ba wani abu yayi babba ba, sanadiyar wannan kalma Allah ya daga masa daraja a ranar tashin alkiyama. Watakila in annabawa za su je aljanna a ce shiga cikin tawaga su a tafi aljanna tare da shi. Mutum zai faɗi kalma yana ganin ta karama, ya faɗe ta yana dariya, yana ganin ba matsala ba ce, sanadiyar wannan kalma manzan Allah ya ce an rinka gangarawa da shi a wutar jahannama ke da ranar tashin alkiyama. Ku yi taka tsantsan da dabar shan inuwa, ku yi taka tsantsan da dabar hira, ku yi taka tsantsan da majalisai na hira, bayan sallar isha hira makaruhi ne a waje, ku zauna ba ku da aikin yi banda surutu da tadi, bayan sallar isha malaman musulunci sun ce makaruhi ne, ba makaranta kaje ba, ba talim kaje ba, ba wajen wa'azi kaje ba, ba mitin na addini kaje ba, ba kasuwanci kaje kullawa ba, kawai a zauna ai ta hira a teburin mai shayi, ai ta hira daba ta shan inuwa, ai tadin siyasa, ai tadin duniya. To girbo wa kanka bala'i kake yi da wuya a zauna irin wannan majalisa a tashi Allah bai tsine wa majalisa albarka ba, saboda kalmomi munana da ake fara irin wayannan majalisu. Makaruhi ne ka zauna irin wayannan majalisu kana tari bayan sallar isha. Ana yin sallar isha ba inda zaka je, to walfauru da gaggautawa faralun farilla ma zaka koma gida wajen mataka ku hira tare, shine sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ba mu ka'ida, in zaka faɗi magana faɗi alkhairi ko kai shiru, kun zauna kan dakali duk wanda ya wuce a zage shi, in mai kuɗi ya wuce a ce ga masu kuɗin zamani, marasa kyau sai marasa imani, in talaka ya wuce a ce talauci ya matsa masa lamba ya fara haukacewa, in kansila ya wuce a ce ga kansiloli ƴan wuta, ciyaman na local government ya wuce, ga ɓarayin ciyamomi, kwamishina ya wuce, kana tsinannu ta yi wadda ta kusa ta ƙare, waye ya wuce ka zage shi, malami ya wuce an ce ga malaman ƙarshen zamani, ai yanzu malaman Allah sun ƙare, na ji malaman Allah sun ƙare, watakila jahilan Allah suka sauro su ne wa'inda ba su ƙare ba. Ya ku bayin Allah, yaya za a irin wannan majalisa Allah ba zai tsine mata albarka ba? Ya ku bayin Allah, duk lokacin da za ka faɗi kalma sai ka kalli wannan kalma, kaga alheri ce ko ba alheri ba ce, ka faɗe ta an riga an rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ummu Habiba wanda Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa kullu kalami ibnu adama alaihi lalahu, duk kalmar da adam ya faɗa bala'i za ta jawo mishi ba alheri za ta kawo masa ba. Manzon Allah ya ce illa amru bil ma'ruf, sai dai idan umurni ya da abu mai kyau, aw nahyin an munkar, ko hari da mummunan aiki, aw zikrullah, ko kuma ambaton Allah madaukakin sarki, ba a zauna ana magana ana tadi ana dariya ba. Ya ku ba